al'amuran tsaro. Yi mana bayani dangane da me zaka ce gane da harin da aka yi a jihar Katsina, aka sace ɗalibai kusan 600, a lura da cewa arewacin Najeriya musamman jihar Katsina mahaifar shugaban kasa ne inda ya fito, haka harkar ta'addanci take. Me zaka ce a nan? Ai kamar inda na faɗa ne a satin da hige, in dai yanzu waɗannan 'yan ta'addar suka zo wannan makaranta da a ce a local government na kankaran nan akwai sojoji a gurin wanda suke aje permanent, wanda aikin su daman ko da wani ya faru za a kira su a faɗa musu, da ba ta faru ba. Amma yanzu ana abu ne sai ya faru sannan a tara sojoji su tafi. Shi yasa in dai ba a ajiye sojoji a kowace local government waɗanda za su taimakawa waɗannan tsaro ba, za a samu matsala. Kwanan baya an hira da kai kace sojoji kimanin 13,052 sun isa a kowace karamar hukuma daga arewacin Najeriya su bayar da tsaro. Me hakan take nufi? Yauwa daman na zaɓo jihohi 12 ne wannan kowanne wanda tahin hankali ya fi a wannan go. Su kuma wannan jihohi din gaba ɗayan an ka tara sanar da local government abin nan 252 ne. To in ka ɗauki duk sojoji 52 ka kai kowace local government ka ba su kayan yaƙi, to insha Allah ba inda za a shiga wannan local government. Ka ce a samar da sadarwa ingantacciya, kana nufin hanyar sadarwa ta Najeriya ba ta da inganci kenan, ko me hakan take nufi? Yauwa abin da nake nufi a nan yanzu kamar sojojin nan da aka yi 52 a local government, i zama da cewar an ba su handset na musamman, an baiwa daga tai da chairman na local government da kansiloli, duk wani mai faɗa a gaji su DPO su zama cewa suna da full communication da shi wannan plateau commander za a je a local government. Daga duk ƙauyen da aka higo kaga akwai information wanda zai sadar da wannan shi plateau commander, wanda su kuma su suka san inda za su yi su tara. Kuma ka tana cewa ba a gude za su zauna ba dama, su waɗannan sojoji za a ba su motoci wanda za su ka patrol a local government, da wanda za su zauna a local government da kuma wanda za su rika kewaye a ƙauye. In Allah da inda wannan communication din idan wani cewa dagaci ina da abin nan communication tare da plateau commander da sauran duk wani mai faɗa a wajen wannan local government, in Allah da ba inda za a ce har a shigo a je gurin ba tare da sojoji sun sani ba. Me za ka ce dangane da samarwar sojoji kayan aiki ingantattu? Ai already sojojin mu suna da kayan aiki, kawai tsari ake bukata. Dan me waɗannan fa sojojin da suke zuwa ba fa da manyan makamai suke zuwa ba. AK-47 nan an sun taɓa da abu mai karfi su zo da RPG, wanda kuma muna nan da su waɗansu ma tun da suke ba taɓa ma da su suna nan a cikin Amurka. Shi yasa kayan yaƙi muna da shi, kawai tsari ake bukata. Sojoji kuma yanzu muna da sojoji a ƙasar nan sun kai 600. Yanzu an ka cire 13,000 a cikin 100,000, ai kaman ba baka dauko mai ba. Shi yasa ban ba bukatar wani sojan haya, ban ba bukatar komai. Sannan kuma in dai za a ba da haɗin kuma da tsofaffin sojoji na local government din, Allah da za a yi nasara. To mun gode kwarai da wanda dogo tattaunawa. Sunana Muhammad Nuhu Adam, mazaunin garin Kalaba. Bayani da zan yi akan maganan bangaren security namu na ƙasar nan, abin ya zama sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan kudu da arewa both side abubuwan sun zama wani iri. Shugabanninmu da muke ta ganin su ne madafarmu, su ma muna ganin abin yana nema ya kubce musu. Saboda haka muna ba da shawara ga al'umma mu koma ga Ubangiji, dukkan mu musulmai da kiristoci mu miƙa wa Ubangiji wuya mai ta addu'a Allah Ubangiji ya ba mu mafita. A ina matsalar take kuma ya za magance ta? To wannan matsaloli dai na bangaren security da suke faruwa suna nan tsakanin mu duka, da mu da security. Mu ma da muke civilian dole mu dinga ba su haɗin kai akan aikin su na security. Sannan su kuma security su ma ya kamata su mai da hankali a dinga duba ko da babban mutum ne ya so a yi cekin ɗin shi, a duba shi yadda ya kamata. Dan ana ba su dama suna amfani da girman su, ana amfani da su ana cutar da